ranar 14 ga watan Rajab, ranar Lahadi 14 ga watan Rajab, wanda kuma ya daidai da 4 ga watan 1 miladiya 2026. Kamar yadda aka gabatar cewa akwai ɗaya daga cikin manyan malaman wato Shekara Umar, wanda malam sananne ne a wannan yanki namu da sauran wuraren da namu mai albarka. A gabatar da lakshya insha Allah ko wannan masallaci mai albarka ta Muhammad Al-Ansari wanda yake wannan unguwa ta Saudadi. Malam kamar yadda na faɗa bai da buƙatar ta aiki malamin mu ne, malami ne wanda yake kokarin wato koyar da al'umma da faɗakar da al'umma da yusa da al'umma, kasantuwarsa limamin masallacin juma'a da suka guda, kuma ga makarantu ga ɗalibai kala-kala da sauransu daga cikin bari ya sama ta samu wani limanin da take. Haka a dalilin aure da ɗan uwanmu ga dani wannan masallaci, Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta shi samun aure, za a gabatar da wannan lacca insha Allah. Malamin da zai gabatar kamar da na faɗa yana cikin wannan masallaci kuma na masallaci. Maudu'in da za a tattauna a kansa shi ne maudu'i ne mai ɗaukar hankali da kuma matuƙar muhimmanci, wanda abin da aka yi taken maudu'in shi ne halin da al'umma ke ciki a yau. Kuma na san malam masani ne na al'umma, saboda mutum ne wanda ya gwagwarmaya ta gurare daban-daban, kuma da yadda muka ɗauki kanmu a yau ya shafi zamani, ya shafi da duk ya haɗa, don haka ya haɗa da ciki da gani insha Allah in muka zauna muka ba da wasu ainihin hankalin wajen sauraron malam za mu faru da abubuwa da dama abin da malam zai yi. Allah ya yalwata cikin malam ya ba shi ikon gabatar da wannan lantarki cikin aminci, cikin jin daɗi, cikin walwala. Allah ya bisu. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا قيما لينذر الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا والصلاة والسلام على رسول الله الذي قال طوبى للغرباء قيل لا ومن الغرباء قال الذين يصلحون إذا أفسد الناس. معك يا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بركة مدساكي سادوا أيامتينا وبركة مدسادوا أيامتينا شاهدوا قوة الرجب هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Halin al'ummar mu a yau ko halin da muke ciki a yau, a farko nake cewa fasada zamanu biman alaihi falam ya'ud shay'un ta'ammalu ayyuhal mushtaqu ayatibu ayshuka wal hayatu mali'atun بالمغريات وكيف ذاك يطاق لم يبق من دنياك إلا شرها وجميع أبواب النجاة مطاق فتن كموج البحر تلتم بعضها والكل فيها للهلاك يساق وتقول تلك حضارة وتقدم تبنى بها الأجيال والأعراق بئس الحضارة والتقدم كله انتهدم الأعراف والأخلاق. nake cewa zamani ya lalace da abin da ke kansa gabaki daya, ba abin da ya rage kake buri ya kai mai soyayya ta rayuwa. Yanzu rayuwarka za ta yi daɗi, rayuwar ta cika da abubuwa na rudu, ya hakan zai yi? Ba abin da ya rage in ka kalli gabar da yamma, kudu da arewa na wannan duniyar taka illa sharruha. Dukkan ƙofofi na tsira za ka ga ana nema a kulle su, wasu ma an rufe su. Fitinoni ne ga sunan kamaujil bahar, kaman kumfar teku, talqamu ba'daha, bangare na cin bangare, bangare na hawan bangare.
wal kullu fi halil halaki yusaqu, kowa ya kama hanya ta zuwa hallaka ita yake bi, amma tare da haka kana cewa wayewa ce, ci gaba ne, da wannan tsarin ake gina zamanin duka, ake gina birane. nace bi'sal hadara, tur da wannan wayewa wa taqaddum, da wannan ci gaba da kake faɗa, kullihi in tahdum al a'raf wal akhlaq, inda zai rushe a'raf, ɗabi'u kyawawa, zai rushe al'adu kyawawa, wal akhlaq da ɗabi'u. nace ya akhi, ya dan uwana, intabih, ka lura, wa kalli balak, tunaninka ya zama naka, wa atani bi nafsik, ka kula da kanka, fi hadhihi alhala, a wannan hali. qultu laka ya habibi, nake ce maka ya masoyi, ماذا تعمل من زمانك بعدما ذهب الحياء وماتت الأخلاق؟ أتراك تنجو أو تعيش مسلمة والكاسيات العاريات سباق؟ يهران كالفهبارة غربية جاءت بها الكفار والفساق، بمسمى الترفيه وهي مصيبة في دمنها الجسلين والغساق. وقعت بها بنت الكرام بهية فبدت محاسنها وبان الساق، وتكشفت أطرافها وتمايلت خطواتها وتعرت الأعناق. me kake buri ya dan uwana a wannan zamanin naka? Bayan kunya ta tafi, bayan ɗabi'u kyawawa sun mutu, kana ganin zaka tsira ko zaka rayu kubutacce? Bayan masu yawo tsirara akan tituna sun buɗe ƙauri suna gasa, suna malele kuwa a bayan wata wayewa ta turawan yamma wadda kafirai da fasikai suka zo mana da ita. Ana ambatanta wai kyakkyawar rayuwa, wallahi musiba ce, don kunshe da ita abin da zai jawo, abin da zai haifar gislin wal qassaq, wanda ya rayu a wannan rayuwa ƙarshen abincinsa kenan a lahira. Yar masu mutunci ta fada, ta zama kayan layya na wannan zamani, tana buɗe kyawunta, tana buɗe dukkan ƙaurinta, ta bayyana 'yan kunnayenta a fili, ta bayyana wuyayenta, tana malele kuwa akan titi, tana tafiya tana harɗewa, wata arratul a'naqu, tana lankwasa wuyayi. Allahumma ja'al auladana, Allah ka sanya 'ya'yanmu masdaran li faqrina, su zama mabubbuga ta alfaharinmu, wa atizazina, Allah ka sanya 'ya'yanmu su zama mabubbugar ɗaukakanmu. Allah ka sanya soyayyarsu a cikin zukatan bayinka na gari, ka hore musu zukata, ka azurta su da rabo a addini, ka azurta su da rabo a ilimi, ka azurta su da rabo a ɗabi'u kyawawa, ka azurta su da soyayyar bayin Allah na gari. Allah ka sanya zurriyanmu, ka sanya su zama suna cikin masu rabotin rayuwar duniya da lahira, ka sanya su zama tsarkakakku mahukuran Allah, zama wadata, zama nutsatsu, zama malamai, zama masu haƙuri, masu tausayi, su zama masu lafiya, zama masu girman matsayin Allah da na manzon sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ɗaga sha'aninsu, ka ɗaukaka su, kada ka ƙasƙantar da su da safanka, ka rabotar da su da biyayya a gare ka. Allah kada ka tsiyata su, ka tsiyata mu tare da su. Allah ka rabotar da su, ka rabotar da mu tare da su. Allah ka sanya tsoronka a cikin zukatansu. Allah ka azurta su da ɗabi'u kyawawa. Allah ka sanya su cikin masu haddace littafinka, masu aiki da littafinka. Allah ka sanya su cikin bayinka na gari, ya rabbal alamin. Anan nake cewa wannan take da aka bayar, na bibi alqur'ani, kalmar fasada, maddar alfasad, dan zamanin ya lalace ta ko ta ina. In ka ɗauko a luggan larabci aka ce fasada,
tana nufin aljadab fil bar, fari a kwari, ai fari a tudu. Tudu in bai samu ruwan sama ba zai zama yayi fari, ba abin da zai haifar. Kaga ba zai haifar da amfani ba, ba zai haifar da shuka ba, sai dai tashin hankali, sai yunwa, sai fatara. Naga ce alfasadu kuma a teku ko a kogi ko a fadama shine alqahatu, kogi ya kafe, fadama ta kafe, ka rasa ruwa ta ko ta ina. Kaga rayuwar kwari ita ma ta lalace. A ma'anar shari'a kuma kalmar fasada ita ce naqidus sala, kishiyar gyara, kishiyar gyaruwa. To ka'ida ta sarfu amma da ta fasada ana cewa fasada shay'u, yana zuwa a ma'aunin nasara yansuru, fasada yafsudu. Ha kuma yana zuwa a ma'aunin daraba yadribu, fasada yafsidu. Haka kuma tana zuwa a ma'aunin karuma, ma'ana fa'ula yakrumu, ma'ana fasuda yafsudu. Duk tana ɗauka. Fasadan masdarin kalma, wa fusudan fa huwa fasidun ala wadani fa'il. Yana zuwa kuma a taksirinsa ka halik wa halka, wala yuqalu in fasada, ba a cewa amma in fasada. Wa afsadahu ghayruhu fa huwa mufsid, in wani sa ya bata shi ya zama mufsid, batacce. Shi wanda ya bata din ya zama mufsid ala wadani muf'il. To wannan kalma ta zo alqur'ani, ta zo a maddata ta masdarin kalma, basic kalma. Ta zo kuma thulathi madi, thulathiya ce, madi ce, ma'ana mujarradu thulathi kuma a matsayin ma'auni na madi. Ta zo mujarradu thulathi a matsayin mudari'i, amma ta zama mazidiya kenan bi harfil mubara'a. Kuma ta zo a ma'aunin af'ala, afsada, kuma tana zuwa a ma'aunin ismul fa'il, kuma tana zuwa a mufrad singular, kuma tana zuwa a tana zuwa kuma a plural jam'an. Ja'a kalimatu fasadin ala wadani fa'alin marratayn. To kalmar fasadin a wannan ma'aunin fa'alin ta zo sau biyu a Qur'ani. Mu ji akan me ta zo. Farko suratul Ma'ida. A suratul Ma'ida aya ta 32 Allah ta'ala yake cewa min ajli dhalik katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nas jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nas jami'a. Ni zan fitar ne kawai ayoyin, ko kuma sai ku auna abinda ayar ta faɗa yana cikin mu, yana aikatuwa ko baya aikatuwa. Wato masu saurare al'umma za su yi wa kansu hukunci, ni ba hukunci zan ba. Asalin kafin wannan ayar Allah ta'ala ya bamu labarin 'ya'yan annabi Adam guda biyu. Watlu alaihim naba abnai adama idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من الناجمين التي من أجل ذلك. kaga asalin fasadi a ban ƙasa shine kisan kai. Tunda da Allah ya gama kawo wannan kissa ta yan annabi Adam guda biyu, ɗaya ya kashe ɗaya a dunkule kenan, ɗaya ya kashe ɗaya. Kuma mai kawo kisan kai shine hassada. In ana neman magani sai an nemi tushen cuta, asali hassada. Sai da kamar da tarihi yake faɗa cewa ƴaƴa ne guda biyu, kowanne ana aihuwarsa da abokin aihuwarsa. Za a haɗa ɗan abokin aihuwar wacce da abokin aihuwar wannan za a haɗa su aure. Ƙabila bai yadda da wacce za a haɗa su ba, ina ganin to tunda Habila ne matsalarsa bari ya kashe Habila. Kuma babansu ya sa su abin da za su yi na wanda za a ba ita wannan yarinya
shi ya bada nasa Allah bai karba ba, Habila ya bada nasa Allah ya karba. Tunda Allah bai karbi nasa ba, bakin ciki da hasada da ghila, ita wallahi sai na kashe ka. Ita ai inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karba da wajen masu tsoron Allah. Sai da idan ka bi kowa ɗinka ka kashe ni ba zan kashe ka ba. Zan baka ka kashe ni, za ka ɗauki zunubi na da zunubinka, kuma za ka zama cikin wanda suke asarar rayuwa. Allah kuma ya ce ya zama cikin wanda suke asarar rayuwa. Allah ya ce dalilin haka min ajli dhalik katabna muka wajabta ala bani Isra'il, ma'ana mun rubuta mun tabbatar da shi a littafin su, mun wajabta annahu cewa man qatal nafsan bighairi nafsin, duk wanda ya kashe rai ba tare da ta yi abin da ta kamata a kashe ta ba wani rai ta kashe ba, faka annama qatalan nasa jami'a, kamar ya kashe mutane baki daya, domin ya bude kofar kisan kai. To kaga kenan fasadi ya bi kafa, kamar ya kashe rai baki daya. Wa man ahayaha, wanda ilaya ta kamar ya raya rai baki daya. Kaga yace man qatala nafsan bighairi nafsin, wanda ya kashe rai ba tare da rai ba, aw fasadin fil ardi, ko i barna a ban kasa. Shine aka ce barna a ban kasa, duk abin da zai wahal da dan adam, duk abin da zai jawo dan adam ya shiga musifa, duk abin da zai jawo dan adam tarbiyarsa ta lalace, ɗabi'arsa ta lalace, shine barna. Shine aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nas jami'a, kamar ya kashe mutane ne baki daya. Wa man ahayaha, wanda kuma ya raya mutane, ma'ana i gyara kenan, fa ka'annama ahaya an-nas jami'a, kamar ya raya mutane baki daya. Malai suka ce duk ayar da Allah ya ambaci bani Isra'il, Allah yana magana da al'umman nan in dai ta yi irin wannan aiki. Wannan yana faruwa, kaga halin mu a yau kenan. Ana kisan kai, Allah kuma ya ce wanda i kisan kai ko wanda i barna a ban ƙasa, kamar ya lalata ƙasar baki daya, kamar ya kashe mutane baki daya. Kaga halin da muke ciki kenan, muna hali na kisan kai, kaga muna hali kuma na barna. Kaga kenan gaba ɗaya rayuwar mutane ta shiga halin haula dalilin kisan kai da barna. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ingantacce yake cewa tuba li abdin fataha abwabul khair wa ghallaqa abwab shar. Aljanna ta tabbata ga wanda ya bude, gaba wanda ya bude kofofin alkhairi ya rufe kofofin sharri. Ya sake cewa wailul li abdin fataha abwab sharri wa ghallaqa abwab alkhairi. Azaba ta tabbata ga bawan da ya bude kofofin sharri ya rufe kofofin alkhairi. Wannan shine asalin barna a ban ƙasa. Halin mu kenan. Wannan aya ta gaya mana, suratul ma'ida aya ta 32. Sai ta biyu cikin suratul anfal aya ta 73, Allah ta'ala yake cewa والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. Allah ya ce kafirai ɓangarensu da ɓangare suna son juna, suna agazawa juna, suna aiki kafaɗa da kafaɗa don tunkuɗe wa kansu matsala, suna aiki kafaɗa da kafaɗa don jawo kansu alkhairi, don tunkuɗe wa kansu sharri. Allah ya ce illa taf'aluhu, in ba ku aikata abin da suke aikatawa ba, takun fitnatun fil ardi, fitina za ta faru a ban ƙasa a inda kuke kuka yin wannan aikin. Aw fasadin wa fasadin kabir, da fasadi mai girma. Haka muke kowa, haka muke ba yanzu. Muna haɗuwa mutum kuɗi wa kan matsala irin yadda arna suke yi yanzu. Kowa ya yadda a ƙasashen arna ba ɗan jagaliya, ba ɗan daban da yake kashe mutane, ba ɓarawan cikin gari yanzu ta yasu ƙori sun haɗuwa kan wani, kuma ɗan sanda bai sai zai ikami ba. Kowa gaban kaga Allah ya gaskiya, ba inda Allah ya ce mu kalla arne mu kalla aikinsa, kuma mai irin aikinsa in ba muna da matsala sai a wajen taimakon juna, haɗin kai, mu haɗu mu tunkuɗe wa kanmu matsala, mu haɗu mu jawo wa kanmu gyara. Allah ya ce in ba mu ba fitina za ta faru a cikinmu da barna. Kaga alawa da ne fa'alin ta zo so biyu, ku ne alƙalai fa. Sai kalmar fasadan alawa da ne fa'alan
kaga masdar ne shi ma ja'a marratayn ya zo sau biyu sai ku rika lissafa mu ga sau nawa ta zo kuma ya muke a halin da muke ciki ya muke da ita wannan ma da zo cikin suratul ma'ida sau biyu a suratul qasas ta zo sau ɗaya kenan sau uku ta zo qala ta'ala Allah ta'ala yake cewa innama jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan kaga fa'alan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ardi ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم آية 23 كنت Allah ta'ala yake cewa lalle sakamakon ko aya ta 33 sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah da manzon Allah kuma suke tafiya a ban ƙasa suke barna sakamakon da shi Allah ya tsara ai musu ya umarci hukuma ta musu in ta same su shine an yuqattalu ta kai su aw yusallabu ko ta tsire su aw taqatta aydihim wa arjulahum ko ta bukure in ya wato hannayensu da kafafuwansu a bisa sabani ko a kore su daga ban kasa zalika lahum kizyun fid dunya wannan shine kunyata su a duniya wa lahum fil akhirati adhabun adhim yanzu umarni Allah yake ba hukuma duk wanda iya ki Allah da manzon Allah a ban kasa ko barna a ban ƙasa to me yasa ayat ta sauka daga abinda ayat ta sauka za mu ga wace irin barna suka yi wace irin yaƙar Allah da manzon Allah suka yi mutane ne suka zo Madina a sabon nuzulul aya daga ƙauyakunsu sai cuta ta kama su zafin Madina sai annabi ya ce a kai su gun garken raƙuma na baitul malin musulunci ya ce mai kula da dabbobin ya rika tato nonon raƙuman yana ba su da fitsarin yana haɗa ya ba su ya yi ta jinyar su yana ba su abin suka warke suka yi ƙarfi ya suka kashe shi suka kore dabbobin na annabi gaba ɗaya suka yi gaba sai labari zo wa annabi ya tura a kawo su shine Allah ya ce ai musu wannan hukunci to ya al'umman mu a yau kuma ya muke sai aya ta biyu ta suratul ma'ida akan wannan ma'aun na fasadan Allah ce wa qalat al yahud yadullahi maghlula غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين آية 64 سورة المائدة Allah ce Yahuda suna cewa wai hannun Allah a kulle yake baya bayarwa Allah ce an tsine musu saboda abin da suka faɗa hannayen Allah a buɗe suke yana cewa inda ya so amma wanda Allah zai ƙara musu da yawa abin da yake ƙaruwa a gare su in Allah ta'ala ya saukar da aya shine dughyanan ƙetare iyaka da kafirci Allah ya ce da suka fara haka mu fahimci wannan ayar da Allah ya ce sannan Allah zai ƙara musu da yawa daga cikinsu abin da yake ƙaruwa a gare su duk abin da Allah yake so kowa na alƙur'ani shine tughyanan ƙetare iyaka wa kufran da kafirci Allah ce dalilin wannan ya musu uquba ya jefa adawa gaba a tsakaninsu wal bagba da ƙiyayya ba za su gushe ba suna gaba suna ƙiyayya har na alƙiyama Allah ya ce duk lokacin da suka kunna wutar yaƙi tsakanin al'ummar musulmi Allah yana kashe wannan wutar yaƙin da suka kunna Allah ta'ala ya ce suna tafiya a ban ƙasa fasadan suna barna wallahu la yuhibbul mufsidin Allah baya son masu barna abinda wannan ayar take kunsa ne duk lokacin da mutane suka zama in suka ji Qur'ani sai su ƙara ƙetare iyakar Allah su ƙara kafirce mu Allah ba sa son ji alqur'ani ba sa su saurari zantan Allah hukumar da Allah zai musu shine Allah zai jefa gaba a tsakaninsu zai jefa kiyayya a tsakaninsu ba za su rabu da kiyayya da gaba da juna ba har alkiyama ta tsaya
kuma su ne suke aiki wajen kunna wutar gaba, kunna wutar yaƙi tsakanin al'umman musulmai. Ba sa so al'umma su zauna lafiya, su haɗa wa'yancan da wa'yancan faɗa, su haɗa musulmi faɗa, su haɗa wa'yancan matasan da wa'yancan matasan faɗa, su haɗa wa'yancan al'umma da wa'yancan al'umma faɗa, su haɗa su gaba. Amma Allah na kashe wutar gabar da suke haɗawa koyaushe. Suna tafiya ban ƙasa, kullum aikin za ga yaɗa ɓarna, fasadi. Allah ya ce wallahu la yuhibbul mufsidin. Allah baya son mutane masu ɓarna. To kaga in ka kalle su wa'annan me suke nuna maka abin da yake faruwa? Kalmar fasadan me ta bayar? Abin da ayin ta faɗa, muna kai ko ba ma kai? Akwai shi al'umma ko baya ciki? To sai kalla wa'annan dukkan su kuma sun zo a matsayin maf'ulin li ajlihi, fasadan maf'ulin li ajlihi. Wala wa'ancan ayyukan su suka jawo barnar, ma'ana kamar an bada sababin da yake jawo barna. Akwai aikin da in ka shiga to zaka zama mabarnaci. Shi yasa kalmar ta zama maf'ulin li ajlihi, wa yas'auna fil ardi fasadan. Dalilin haka suka zama suna tafiya suna barna a ban ƙasa. Kenan hada wutar gaba da suke tsakanin al'ummar musulmi, da adawa da gaba da kin alqur'ani, shi ya jawo ƙarshe duk abin da ya faru. Me za su yi da wancan matsalar? Kafircewa Allah, ƙetare iyaka, tafiya, duk wannan ƙarshe me suke yi? Fasadin fil ard, barna suke yi me a ban ƙasa. Kaga maf'ulun li ajli. Sai aya ta suratul qasas a wannan ma'aunin Allah ce tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Ita kuma aya ta nawa? Aya ta 83. Allah ta'ala yake cewa wancan gidan na lahira, aljanna kenan, Allah ce naj'aluha, mun sanya ta sakamako ne na lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi, na wanda ba sa buƙatar ɗaukaka a ban ƙasa, ba sa son wani girma a duniyance. Duk girman da ba zai ba su yardar Allah ba, ba zai ba su soyayyar Allah ba, zai raba su da tsoron Allah, to ba sa son sa. Shine ma'anar la yuriduna fil ardi. Amma mu ne yana son ɗaukaka ba, tunda gashi annabi yana cewa Allahumma izzana bil ta'a wa la tudillana bil ma'asiya. Kuma annabi yana cewa Allahumma atina fi man hadait wa atina fi man atait wa atina fi man afait wa tulana fi man tawallait wa barik lana fi ma wa qina wasrif anna sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk wa la yazillu man wali wa la izzu man adait. Ko abin kenan ba wai daukaka ne mu ne ba sa so ba, duk daukakar da za ta raba su da Allah ba sa santa. La yadulun fil ardi wala fasada, kuma ba sa san barna. Kenan duk mai neman ɗaukaka wacce Allah bai yarda da ita ba, ɗaukakar da za ta bayi zuwa ƙetare iyakokin Allah, to maɓarnaci ne. Shine wala fasada. Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqin. Kyakkyawan ƙarshe ina ga al muttaqin. Kaga wannan uku can biyu in ka hada biyar kenan. To yaya muna da irin wannan al'ummomi? Sai kalmar al fasadu ala wazni alfa'alu, ita kuma ta zo guda 6 a cikin alqur'ani. Ta farko suratul baqara aya ta 205, Allah ta'ala yake cewa wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-harsa wan nasla wallahu la yuhibbul fasada. Ala wazni fa'ala. Wani mutum ne yana burge annabi wajen magana, ina ɗaukar hankalin mutane, sai al'umma da suna ɗauka mutumin arziki ne, mutumin kirki ne. Allah ta'ala ya tuna masa asiri. Allah ya ce wa minan nas, daga cikin mutane, man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya. Akwai wanda zancensa na duniya yana burge ka, in dai a duniyance ne zaka saurare shi, sai ya ɗauka ma hankali. Ya karanta mutumin arziki ne, ya karanta yana ƙaunar ka, sai karanta yana son ka, ya karanta ba wani mutumin arziki kamar sa, ba mai ƙaunar al'umma irin sa. Wallahi a zancen duniya abin da ka ɗauka kenan. Amma Allah ya ce in ka kalle shi da kyau, ba za ka taɓa jin maganarsa akan maganar lahira da addini da rayuwarka ba. Ƙarshe duk maganar da zai maka ta ya gina kansa ne, ya ɗaukaka kansa, ya girmama kansa. Inda za ka gane komai kin abu, in dai an kauce ma turbarsa to zai yaƙi abu. Shi ne ma'ana. Wai shidullah, Allah na shaida maka. Alama fi qalbihi, abin da ke cikin zuciyarsa
ba haka ba wa huwa aladdul kisab. In ya nuna ina son ka, Allah yana gaya ma a zuciyarsa baya son ka, da baki ya faɗa. In ya nuna yana taimakon ka, a baki ya faɗa. In ya nuna yana tausayin ka, a baki ya faɗa. In ya nuna abin da ya same ka ya dame shi, a baki ne. Allah na gaya maka ba haka waje a cikin zuciyarsa. Allah ya ce wannan mutumin idan tawalla, in ya bar gunka ya sa'afil ardi, ya tafi ban ƙasa, yana barna a ban ƙasa. Yusuf da fiya yana barin gunka, abin da ya fitar da shi da gunka ya je barna, ya kashe jakunan mutane, ya kona gonakin mutane. Allah baya son masu barna. La yuhibbul fasad, fasad azna fa'al ya zama fa'ulun bihi, domin kiyayyar rashin son ya fada a kansa, aikin sa kenan. Kaga ya kona dukiyar mutane, ya kona gonakin mutane, wannan shine barna a ban kasa. Duk wanda zai rusa dukiyar mutane, ya rusa amfanin mutane, musulmi yan uwansa, yan garinsa, in ka zo babu wani dalili sai abin da yake kirjinsa na hasada, na kiyayya, ita kadai ta sa haka. Allah ya ce duk inda yake burge ka, ka sani shi Allah baya son sa. Duk inda kake daukar sa mutumin kirki, Allah ya ce yana gaya maka shi Allah baya son sa. Haka in zaka ci gaba da son sa, wannan magana fa da annabi fa Allah yake, ba da ni ko kai ba ka ce kaza kaza. Allah yana gaya wa annabi, in shi annabi yana son sa saboda maganganunsa suna burge shi, to shi Allah baya son sa, domin baya son barna. Me fa a ce ba a son sa, ka ce ba a son barna, kenan ba a son me barna, tunda ai da shi ake. wallahi la yuhibbu me fasada, to kai ma sai ka sani, kai ma sai ka sani Allah baya son barna. Sai daga inda mutum ya barna, to ka sani Allah ya ce baya son barna. Tunda baya son barna, baya son mabarnacin. Kuma ka ji abin da ayat ta faɗa, ya bar gun annabi, yayi magana, ya burge annabi, ya ce kaza kaza, ya ce kaza kaza, amma kuma ya je musulmi da annabi ke so ya karya tattalin arzikinsu, ya rusa gonakinsu, ya kashe jakunansu, ya kona gonakinsu. Allah ya ce baya son barna. Aya ta gaba a wannan suratu Hud za mu tafi, aya ta 116. Allah ya ce falaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman anjayna minhum wattaba alladhina zalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimin. Allah ta'ala ya ce ina ma dai karnuka da suka rayu kafin zuwanku, wanda suka ragu, yanhauna 'anil fasadi, suna hana barna a ban ƙasa, amma ba masu hanawa, ba sa hana barna a ban ƙasa. An samu da yawa cikin wanda suka ragu a cikin karnukan baya, ba sa hana barna, sai yan kaɗan daga cikinsu, mimman anjayna minhum, daga wa'inda muka tseratar. Amma wattaba alladhina zalamu, azzalimai sun bi ma utrifu fi, majiya daɗi na zamanin nukansu, wa kanu mujrimina, sai suka zama mujrimai. Wato gun mutanen da abin da suka sani kawai su ji daɗi a duniya, Allah ya ce wannan yin haka zalunci. Su kuma wanda suke son daɗi kawai a duniya, ba abin da suke tara daɗi da shi sai barna, sai fasadi, lalata ƙasa, rusa ƙasa, da shi suke ginuwa, da shi suke komai nasu shine jin daɗin su, a nan suke tara miliyoyin kuɗi. Allah ya ce duk sai suka zama mujrimai. To ya muke a yau? Da ka san wa zaka bi. A suratul qasas aya ta 77 kuma Allah ya ce wabtagi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah, ka nemi gidan lahira da abinda Allah ta'ala ya baka, wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka manta da rabanka na duniya, wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka, ka kyautata wa bayin Allah kamar yadda Allah ta'ala ya kyautata maka, wala tabgil fasada, kada kai barna fil ardi aban kasa, kuma inna Allah la yuhibbul mufsidina, Allah baya son masu barna. Kaga anan da Qaruna Allah yake, me Qaruna Allah yake masa wannan magana? Ai asalin ayar su masu hankalin gari ne, su ga inda Qaruna yake azabtar da mutane, yana tare da Annabi Musa alaihi salam, amma ya tattare kaya, ya tattare abinci, ya tattare kaza, al'umma suna shan azaba, shi kuma yana samun kuɗi niki-niki. Duk wani ɗan kasuwa ya karya, shi kaɗai ne ke tashi, dole ka bi, ya tattare komai. Suke masa nasiha, suka ce waftaki fi ma ataka Allahu darul akhirah, kada baka da lahira da abinda Allah ya baka.
amma kar ka manta da rabanka da duniya ka ji daɗi. Wa ahsin, ka kyautata wa mutane bayan Allah da Allah bai ba su abin da Allah ya baka ba, kama ahsana Allahu ilaika, kuma idan kai Allah ya kyautata maka. Kar kai barna a ban ƙasa. Kenan takura mutane, zubo talauci, yunwatar da mutane barna ce a ban ƙasa. Hisa Sa'id ibn Musayyib, tabi'i mai daraja, ita da daga cikin barna a ban ƙasa tsare abinci da tsare kuɗi, ya hana kuɗi ya daina circulation cikin al'umma, barna ce a ban ƙasa. Tun mai yi Allah baya son sa. An gani? Kaga shi in fasarar ba ni ba, karka ce na ware wani ina son wani ba na son wani, ba ni nake ba, Allah ne faɗa. Ko ba haka ba? Yi za ce ko za ku hukunci, ni kawai karantawa zan yi. Kawai ku ji dai ayoyi ne ga sanan, kuma ina gaya muku nan dan ku je ku duba. Ka je ka ɗauki tafsiri ka duba ka gani abinda na faɗa gari gaskiya ne ko ƙarya ne. Kaga Allah ya ce karke barna a ban ƙasa, dan Allah baya son mabarnata. Wa fi suratul rum, ta zo a suratul rum, Allah ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Fasadi na bayyana a tudu da teku saboda abin da mutane suka aikata, liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, dan su dandani wani bangaren abin da suka aikata la'allahum yarji'un. Wannan fasadin da Allah ya ce zaharar fasadi yana bayyana, shine barna da take jefa al'umma cikin mawuyacin hali, dan su dandani ba'adin abin da suka aikata na ba daidai ba, dan su dawo zuwa ga Allah. Yanzu ga Allah ina gaya wa duk na ƙasa da yake shan azaba da rayuwa, barna ce, sakamako ne na barna sai ya bayyana, sai aka samu wasu mutane suke aikata barnar da ita barnar ta zama sababin shigar sa azaba da wahala. Shine halin mu a yau. Inda zaka gani aya ta gaba za ta fito maka abin fili, suratul ghafir aya ta 26, ita kuma anan Allah ne yake magana, yake ba mu labarin abin da Fir'auna ya faɗa. Kada Fir'auna da kansa yana ganin wanda zai raba kan mutane a ƙasa yana ganin mabarnaci ne. Shine yake cewa wai wa qala fir'aunu dharuni aqtul musa wal yad'u rabba inni akafu an yubaddila dinakum aw an yudhhira fil ardi al fasada. Fir'auna fa yake faɗin wannan mutane, Fir'auna fa wato kaga duk wanda zai hargitsa kan mutane, wato shi abun sa annabi Musa ya zo ya raba mutane. In kuma aka raba mutane aka samu jama'a biyu masu gaba da juna, me ne fara ba kasa? Yaƙi, tashin hankali, da wannan yake so nuna mutane wa annabi mu zama barnaci. Wato shi abin da yake ba barna bane. Tsakanin gar Allah masu mulkin ka fasa faɗin wannan maganar a yau. Amma dai ba ni na faɗa ba. Kaga sigar mai mulki shi kansa ya yadda rabuwa da kaza da kaza da kaza barna ce a ban ƙasa. Ko ina cewa ku kyale ni in kashe Musa wani ya da'u rabba ikira ubangijin nasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ce ni akafu ni ina tsoro an yi baddila dinakum, ya canza muku addini, aw an yi zihira fil ardi al fasada, ko ya bayyana barna a ban kasa. Ta zo a cikin suratul fajr a aya ta 12. Fir'auna din dai Allah ya faɗa, wa fir'auna dil autad alladhina taghaw fil bilad fa aktharu fiha al fasad. Da fir'auna ma'abocin tulakun ɗaure mutane ya soke su, wanda i huce gona da iri ɗagau fil bilad a garuruwa, suka yawaita barna a ban ƙasa fa aktharu fiha al fasad. Wanda barna ce a nan kisan kai, kashe bani Isra'ila, kwace arzikin mutane, ɗora miliyoyin haraji akan mutane. Dan adam ya ji dan me ma Allah yi shi a duniya, toshe hanyoyin rayuwa. Allah ce fa aktharu fiha al fasad fasabba alaihim rabbuka sauta azab. Allah ya zuba musu, shine fasabba, ya kwaranya musu alaihim sauta azab, wato bulala irin ta azaba. Domin inna rabbaka labil mirsad, ubangijinka na nan a madakata. Wannan su ne guda shida, in ka hada can ga biyar, muna da kalmar fasad da bambancin su guda 11 ko. Sai kalmar lafasadati ala wazanin lafa'alat, ita kuma ta zo su biya Qur'ani, ja'a marratayn fil Qur'ani karim. A suratul baqara aya ta 251 Allah ya ce fahazamuhum bi idnillah wa qatala Dawud Jalut
وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين مجا آية الله يتي سكر تنسرا دسو بإذن الله فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت سواء كانوا من وجه سكر تاكراوا بني إسرائيل كو إسر أبايا ألم تر إلا من بني إسرائيل من بعد موسى إذا قالوا النبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله aka ce in kana so ka san halin da muke ciki a yau ka dauko wannan kisar da Allah ya ce ka gan su ka san su jagorori na bani Isra'ila wanda suka rubu bayan Annabi Musa alaihi salam a lokacin da suka gaji da azaba da yaki da kidnap suka samu annabin lokacin su ka samu mana da shugaba da zamu yaki mu kwaci kanmu malikan nuqatil fi sabilillah kace za ku hal asaitu in kutuba alaikum qitalu Allah tuqatil ya tabbatan an ce kuma wala ku qalu wa ma lana alla nuqatil fi sabilillah me yasa ba dani ba wa qad ukhrujna min diyarina an fitar da mu daga gidajen mu wa abna'ana an bace mana yaya an kashe mu an mana komai Allah ya ce falamma kutuba alaihim alqitalu tawallu illa qalilan minhum yayin da aka fito ga yakin nan kuma suka juyar da kai suka kisi wallahu alimun bi zalimin Allah ya san azzalimai wa qala lahum nabiyuhum annabin sai to shikenan abin da kuka roƙa gashi inna Allah ba'atha lakum taluta malika Allah ya ba ku taluta shine jagora qalu jayya anna yakunu lahu almulku alaina malaudin kenan ta yana jagorancin zai zama shugaba waye shi bayi da kuɗi shi bayi da girman jiki an na ya kula da mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu ashe suna son gyara amma su ke so ci gaba walam yu'ta sa'atan min al mal bahi da dukiya Allah ya ce shi ya zaba dai Allah shi ya zaba inna la haqqahu alaikum Allah ya zabe shi akan ku wa zadahu bastatan Allah ya ƙara masa fil ilmi wal jism ya ƙara masa ilimin da kuma girman jiki sai ka a fita ayi to yayin da suka fita yakin sai ya ba da doka duk basu ba sai yan kaɗan shi ne a ƙarshe dai Allah ya ce suka ci nasara da su annabi Dawud ya kai Jaluta daga nan sai Allah ya bashi hikima annabtaka ya bashi ilimi ya bashi mulki Allah ya sanar da shi abin da ya so ya sanar da shi sai Allah yake gaya mana yanzu ai ya gama kisar Allah ya ce walaula dafqullahi an-nasa ba'dahum li ba'dhin ko ba dan Allah na tunkuɗe barnar wasu mutane da wasu mutane ba kenan duk lokacin da barna take kuma kowa idan da hannunsa ya yi aiki to Allah ba zai jin ya barna shi kadai ba in dai wasu mutane ba za su tare su yaki barna ba Allah ce la fasadatil ardu kasa za ta baci to ya muke yiza idan yan unguwa suka zauna suna ji suna gani hira za ta gagare su a unguwarsu Allah ya fara la fasadatil ardu kaga in wani mabarnaci ya taso abinda Allah yake so ɗan gusu tahi su yaƙi ɓarnarsa su hana shi kawai ba wani kauce-kauce kowa ya fito ce ba zai yi ba ko ka daina ko ka bar area amma Allah ce in dai za su zuba ido kawai Allah ce wallahi la fasadatil ardu ƙasa za ta ɓaci walakin Allah bu fadlin alal alamin idan Allah ma abocin falla ne akan bayin Allah shikenan ashe yanzu kenan ƙa'idar Allah ba zai kore barna shi kadai ba sai da aikin bayi Allah ya sai kore barna amma ya sa ka'idar ne ba zai kore muku barna ba in dai barna da take zuwa daga wajen wani ku ne mutum mai rayuwa irin ku in dai dan adam ne ya zo da barnan ba daga wato musibar ba daga sama Allah ya sako ta ba kawai in dai daga dan adam take zuwa abinda Allah ya dora maka kansa ba zai yaƙe ta ba ba zai tunkuɗe ta ba sai da aikin al'umma ita ce ka'idar Allah yasa kowa ya sani abin da ya jefa halin da muke ciki shine mu kullum jira muke Allah ya kashe yan barna yanzu kowanne mai in yana addu'a Allah ta'ala ka ba mu zaman lafiya abin da yake so Allah ya turo wata guguwa ko iska ta kashe yan kidnap Allah ya turo wata guguwa ko iska ta kashe yan dawar unguwarsu amma shi ba zai aiki ba to da Allah zai yi wa wani
wannan gatar da annabi Muhammadu Allah zai yi wa, ba kai ba, ba ni ba, ko ba haka bane? Amma yayi sai da annabi ya yi aiki da kansa tukun, sannan annabi ya gyara barnar da izo itarar, ko sai da ya yi aiki, ya yi karantarwa, ya yi koyarwa, har yaƙi ya fita, har aka ji masu ciwo. Don me? Don ya tunkuɗe barnar wasu mutane. Sai da Allah ya sanya ka'idar, Allah ba zai tunkuɗe barnar wasu mutane ba sai da aikin mutanen da suke so su rayu ba sa san barna. Amma ba haka ba, kowa zai yi bari za ta turmishe shi. Allah ne ya faɗa kuma ba ni ba. A cikin suratul mu'minun aya ta 71 Allah ya ce wala wittaba al-haqqu ahwa'ahum la fasadatis samawati wal ardu wa man fihinna bal atainahum bi dhikrihim wa hum an dhikrihim mu'ridun. Allah ya ce da gaskiya za ta bi son zuciyarsu, su waye mabarnata, ai ba yan bade su ba. Ma'ana wala wittaba al-haqqu ahwa'ahum ay al-mufsiduna fil ardi, da masu barna a ban ƙasa gaskiya za ta fi soye-soyen ransu. Allah ya ce wallahi la fasadatis samawati wal ard, da sammai da ƙasai ma sun lalace, da sun ɓaci, da abin da ke cikin su. Bal a'a atainahum bi dhikrihim, an bude abin da zai wa'azantar da su, ya tunatar da su, ya faɗakar da su, su daina barna. Amma fa hum an dhikrihim mu'ridun, amma su duk tunatarwar da ake musu da faɗakarwar kar su yi barna, Allah bai su, za ta halakar da su, bijirewa suke ba su aiki. Kaga wannan ita ce kalmar la fasadati, kowace kuma ta gaya maka abin da ke faruwa. Kenan in muna so halin mu ya gyaru, kar mu bi soye-soyen zuciyar masu barna, kuma mun ji irin barnar a baya. In za mu bi soye-soyen zuciyar mabarnata, to shikenan sama da ƙasa ma za ta ɓaci, ba wai duk abin da ke ciki ma zai ɓaci. Sai kalmar la fasadata, ita kuma sau ɗaya ta zo. Allah fa da kansa yake cewa ala wazni la fa'alata. Allah fa da kansa yake cewa da sama da ƙasa za a ce akwai wani Allah bayan Allah, to da sun ɓaci. law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata, fa subhanallahi rabbil arshi ma yasifun. Kenan Allah baya san kishiya, baya san shirka. Kenan duk inda al'umma suka bari shirka take gudanuwa, ake mulkar su da shirka. Me shirka? Tsafi, dabo, a yanki kan mutum ai tsafi, a yanki makogaro ai tsafi, kuna kwance a yanki kaza ai tsafi, a sha jini da kunne ai tsafi, shirka. Wallahi Allah ya ce idan haka ta faru shikenan, ana duk abin da Allah baya so kar a bari ya abu. Ce sama da ƙasa da akwai wani Allah bayan Allah, da sun ɓaci. Amma fa subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah rabbul arshi amma yasifun, ubangijin al'arshi da kabarin abin da suke siffanta shi da shi. An gani? So sai lafazin afsaduha ala wazni af'aluha, shi kuma yazo shi ma so ɗaya Qur'ani, yazo a suratul namli aya ta 24. Allah ta'ala yake cewa qalat, Balkisu take cewa lokacin da wannan littafin ya zo mata na Annabi Sulaiman, qala ya ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Qala ifritun min qalat, ya suka ce ai sai da suke magana. قال يا أيها الملأ أفتوني في أمر ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت أهنكري إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. هنا كسن من هذا بطلع. Duk wanda suke son al'ummarsu suna bakin ciki, suna magana akan da Amerika ta kawo hari kasau. Amma ku ba ruwan, kaji abin da mace shugaba take cewa, tace su masu mulki fa, innal muluka, masu mulkin duniya, masu neman duniya, idza dakalu qaryatan, in suka shigo alqarya afsaduha, suna bata ta. Me suke yi? Waja'alu a'izzata ahliha, suna sanya maɗaukakan wannan alƙaryar azilla su zama makaskanta.
haka suke aikatawa. Ka duba duk ƙasar da ta rushe, duk ƙasar da masu mulkin duniya suka shigar da fitinar da suka rusa ta, biloniya yana miƙa hannu a bashi abinci ya ci, biloniya yana layin da za a bashi abinci a kwano, kamar da ka san ana layin mabaratan da ake zuwa musu kunun tsamiya. Kwana ɗari bai wanka ba. Wannan su ne masu mulki, in suka shigo ƙasa afsaduha suna ɓata, su sanya maɗaukaka su zama ƙasƙantattu. Yasa aka ce ka kalli duk wata ɓarna, duk wata fasadi da kaga mai ɓarnar in ya kama mai mulki ko in ya kama babban mutum yana wulaƙanta shi, yana azabtar da shi, akwai wanda ya sa shi. In mai neman kuɗi ne kawai akan kansa ba ne ba, kuɗin yake nema. Suka ce wala duk lokacin da ka ga ɗan ta'addan ya ga mutum yana dukansa, yana mar abin da ya ga dama, yana masa azaba, Allah ba iya kuɗi yake nema ba, kuma ba shi ya sa kansa ba, akwai wanda ya sa shi, yana yin abu ne gwargwadon yadda mai gidansa ya sa shi. Mai gidan nasa kuma mai mulki ne, ko a ƙasar ike ko ba a ƙasar ike ba. Wani shi ne abin da malaman Qur'ani suka faɗa, ban san ko za ku fahimci ba. Wannan haka malaman Qur'ani, dalilin wannan aya yasa ai mun sai ai Adamu da yan fashi me suke, duk mai kuɗi ba sa kula ko wa suke duka in sun tare mota da wanda bai da kuɗi, amma mai kuɗi kullum ake karɓa kyale shi, ko gidansa aka hauro ba a taɓa shi, me ake a karɓi kuɗi. Kaga wannan su suka saka su, kaga wayannan ba su da alaƙa da masu mulki, kuɗi suke nema. Amma duk wanda izo ya daki mutum, ya kashe, yayi kaza wallahi sashi aka aya nan ma muka ware haya kila ake ta komai kilas ko da kuma dan fashi. In aka zo gida aka ce an make wani, an dake shi, an yi kaza, an san wannan haya kilas. Wani ma za a ce ya ce ga kuɗi, ya ce ga duk sun yi min, haka sun kaskantar da shi. Take cewa wa kadhalika yaf'alu, haka suke yi. Shine halin al'umman mu a yau, Allah ya kare. Sai lafazin la tufsidunna ala wadan la tuf'alunna, wallahi za su yi barna. Shi kuma wannan me yake jawo shi? Kin Allah, kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wannan ya zo sau ɗaya a Qur'ani a suratul Isra aya ta 4. Allah ce wa qadaina ila bani Isra'ila, mun hukunta zuwa ga bani Isra'ila fil kitab, a littafin su cewa za ku yi barna a ban kasa, la tufsidunna fil ardi marratayn, za ku yi barna sau biyu a ban kasa, wala ta'alunna uluwan kabira, za ku ɗaukaka mai girma. Ashe ɗaukaka mai girma mabarnata ne suke samun ta a duniya, tattabi mabarnata ne. To kaga aka ce shi za ake cewa wannan ce ta karshe da kuka tasa, wannan ce ta karshe za su haɗa ku ɗaya. fa idza ja'a wa'du ulahuma fa asna alaykum ibadan lana uli ba'sin shadidin fadasu kilal ad-diyar wa kana wa'dan maf'ula thumma radadna lakum al-karrata alayhim wa amdadnakum bi amwalin wa banina wa ja'alnakum akthara nafira in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha fa idza ja'a wa'du al-akhirati ji'na bikum lafifa. In kuka zo a ƙarshe za mu haɗa ku, ana ganin wannan shine haɗawar ta ƙarshe. Dan can Allah ya kawo musu jarutan ayye ta kihe su, za mu auko ku da bayan mu ma'abota ƙarfi, ulu ba'sin shadidin, sannan za mu dawo da ku. Wa amdadnakum bi amwalin wa banin dan lakum akthar nafira. Amma in ku jira ta kan ku kita, wa in asa'atum falaha fa idza ja'a wa'du al-akhirati وإذا جاء الآخرة ليسوءوا وجوهكم. na ƙarshe za ku bakanta fuskokinku, ko ina za ku yi bakin jini, kowa ba ya san gani. Yasu'u wujuhakum wal yadkhul masjida kama dakalu awwal marratin wal yutabbiru ma ala takbira. Asa rabbukum an yab'ath alaykum. Daga nan shikenan an kusa ai, inda ga masallacin a hannunsu an kusa, kai ta ganga kawai. Allah ne ya riga ya faɗa yi za lokacin babu tashin hankali a harkar, an gane lokaci ne kawai yake jira. Sai lafazin tufsidu ala wazan tuf'ilu, kaga jami'i ya zo su hudu a Qur'ani,
ya zo a suratul baqara wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi naga ce kar ku yi barna a ban kasa qalu inna ma nahnu muslimun ai wasu gyara ne duk wanda ka ce kai ya barna yace shi mai gyara ne Allah ya ce munafiki ne ai nasiha aka sai ka ce a ina ne muka yi ba daidai ba a ina ne ka sai ka gyara amma jin kai a mu gyara muke kuma kowa yana ganin fa barna yake amma shi abin sa gyara yake sai da shi kadai da jin yafi kowa hankali yafi kowa tunani yafi kowa sanin daidai shi kadai ne wayayye kowa a wanda aka ta zo a bakara aya ta 11 ta zo a suratul a'raf sau biyu a aya ta 56 Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha kada ku yi barna a ban kasa bayan gyaruwarta wad'uhu khawfan wa tama'a ku roki Allah kuna masu tsoron sa kuna masu kudayin rahamarsa inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin rahmar Allah kusa take ga masu kyautawa ma'ana duk lokacin da aka gyara kasa Allah ya ce kar ku yi barna bayan gyara ta abu ya gyaru kar ku bata shi duk abin da i gyaru kar ku bata shi duk abin da i gyaru ya daidaita rayuwa kar ku bata shi yasa aka ce ku yi a hankali akwai wanda ke kiran ku don ya zo ya bata abin da Allah ya yi yanzu Allah ya gyara mana ƙasa ya sassaita mana rayuwa ya sassaita mana abinci ko shinkafa tana 5,000 Allah ya dawo da ita ƙasa da 2,000 da kan garin to ya kai 3,000 Allah ya ƙasa da 1,000 Allah ne ya gyara amma yanzu wani kawai kullum zaka ji shi an kashe arewa an ci mutuncin arewa yanzu buhun masara ba zai saya maka kaza ba kuma kuna jin daidai yake ba haka wani yanzu buhun masara biyu ba zai saya maka taki buhu ɗaya ba an karye manoma an yi to me ke sai shi maka ai akwai matsala wala tusiru fil ardi ba'da islahiha abin da yasa talakawa malaman qur'ani suka ce talaka suke ta addu'a lokacin Allah baya amsa malamai sun faɗa a baya ɓannar da kai aka yi ta matsalar da kai aka jawo ta kuma ka zo kana cewa Allah ya janye kuma kake so yi maka me yasa ka jawo ta me yasa ka jawo kanka matsalar kuma ka zo ka ce masa ijanye me kake so yi maka to kuma abu ne ya sanya zai ɗauke da aikinka kuma aikinka ne ya jawo abu kuma ba kai aiki ba kana cewa Allah ya janye ta yaya wannan ma ba aikin mu bane Allah ne ya sai mu ne to kalmar tufsidu kenan kada ku yi sai ta gaba ta zo a suratul a'raf haira yau karo na biyu a fadin Allah azza wa jalla wa ila madyana akhahum shu'aiba aya ta 85 kenan قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين Allah ya ce mun aika wa mutanen Madiyana dan uwansu Shu'aibu a matsayin manzo yana ce musu ya ku bayin Allah ba ku da wani abin bauta wanda ba Allah ba bayani ya zo muku daga ubangijinku hujja tana ka fa'auful kaila wal mizan ku cika ma'auni ku cika mizani ku cika kilo ku cika ma'auni kada ku tauye wa mutane haƙƙin su wala tafka sunnasa ashiya'u wala tufsidu fil ardi kada ku yi barna a ban ƙasa bayan ta gyaru zalikum khairul lakum in kuntum mu'minin wannan shine alkhairi a gare ku in kun kasance ku mu'minai ne kaga barna anan tsadanta abubuwa jefa rayuwar mutane cikin halin kakanikayi ita ce barna ana ko ba haka ba kaga Allah ya rubuta nan annabi Shu'aibu da suka ki kuma Allah ya halakar da su kuma tana faruwa cikin mu sai suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya ta 22 Allah ya ce fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ya tabbata kun ka juya kuka tafi ban kasa kawai barna kuke a ban kasa kuna yanke zumuntanku haka duk mai kaɗe zumunta da duk mai kaɗe alaƙa tsakanin mutane mai ba da ƙwaya a yi shaye-shaye mai haifar da rigima Allah ya ce ɓarna yake sai lafazin linufsida
ala wazn linuf'ila shi kuma yazo so daya Qur'ani yazo a suratul Yusuf ayata 73 Allah ta'ala yake cewa qalu tallah wannan kuma tana maganar sata ita ce barna a ban kasa sata yan wa annabi Yusuf sun yi go Misra sun yi sayayya annabi Yusuf yana so ya dauke dan uwansa Bunyamin ko sai ya ce a sanya kwanan awu cikin kayan Bunyamin dan ya dauke dan ya san shari'ar can wanda Isa ta a shari'ar su annabi Yusuf sakamakon sa shine shi da Isa tar ni za a dauka aba wanda yi wasata aka bincika kayan da kwanan awu a cikin kayan Bunyamin qalu aka ce ayyuhal ayru innakum lasariqun ya ku ayarin nan wallahi kun mana sata suka juyo me kuka rasa mun rasa kwana awo na sarki qalu suka ce tallahi mun rantse da Allah laqad alimtum ma ji'na linufsida fil ardi kun san wallahi ba mu zo wannan kasar dan mi barna ba wa ma kunna sariqin mu barai bane wa ma jazaohu in kuntum kadhibin me sakamakon wanda ya mana sata in kariya kuke yi jazaohu man wajada fi rahlihi fa huwa jazaohu kadhalika najzi az-zalimin ko ba haka ba kaga sai lafazin yufsidu ala wazani yuf'ilu ya zo shi ma su da Qur'ani ya zo suratul baqara Allah ta'ala yake cewa nan ma kisan kai da zamba da ha'inci shi ake nufi Allah ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ika inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak ala inni a'lamu ma la ta'lamun Allah ya ce ka tuna lokacin da ubangijinka ya ce wa mala'iku zan sanya khalifa a ban kasa suka ce ka sanya wanda zai barna a cikin ta man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima ya rika zubar da jini kaga sun fassara barna gahi mu na har nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun sai lafazin la yufsidu ala wazni la yuf'ilu ja'a marratan wahid shi ma yazo sau daya yazo a suratul baqara aya ta 205 Allah ta'ala yake cewa wa idza tawalla sa'a fil ardi li yufsida fiha aya mun hukunci ta a baya ko yayin da zai tabban kasa sai yi barna a wannan ban kasa din sai ya hallaka gonakin mutane ya hallaka jakunan mutane wallahu la yuhibbul fasad ya lafazin la yufsidu ala wadin la yuf'ilu shi ma yazo su daya Qur'ani yazo a suratul a'raf aya ta 127 wa qala al mala'u min qaumi fir'auna manya suka ci fada cikin mutanen fir'auna atadhuru Musa zaka bar Musa wa qaumahu li yufsidu fil ardi su yi barna a ban kasa wa yadharaka wa alihataka su barka su bar allolinka qala sanuqattilu abna'ahum za mu kashe 'ya'yansu wa nastahyi nisa'ahum za mu raya matansu wa inna fawqahum qahirun malai ka ce wannan ayar za mu take kofi duk wanda zai kawo ruɗu ya raba mutane da addinin Annabi Muhammad to wannan mutumin ya zama mabarnaci za a kyale shi an gane sai ya fadi yufsiduna ala wazni yuf'iluna ja'a kamsu marrat shi kuma ya zo so hudu so biyar kai a Qur'ani a suratul baqara aya ta 270 Allah ta alladhina yanquduna ahada Allah min ba'd aya ta 27 min ba'd mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi wa la yakunu khasirun kaga masu warware alƙawarin Allah bayan Allah ya kulla shi suna tsinke abinda Allah yace a sadar da shi suna barna a ban ƙasa Allah yace su suke asarar rayuwa a suratul ra'd Allah yace wallazina yanquduna ahadallah masu warware alƙawarin Allah min ba'd mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala Allah yace wa yufsiduna fil ardi Allah yace ulaika lahumul la'ana wannan suna da la'anta daga Allah wala hum su'ud dar suna da mummunan makoma aya ta 27 aya ta 25 a suratul nahl aya ta 77 alladhina kafaru wa saddu an sabilillah zidnahum azaban fawqa al'azabi bima kanu yufsidun wannan suka kafirce mu Allah suke toshe kofofin Allah suna hana abu Allah duk wanda zai karkatar da al'umma ya hana su ba Allah daidai Allah ce za mu ƙara musu azaba kan azabar da suka rayu a kanta a duniya saboda abin da suka zance suna barna a ban ƙasa barna a ban ƙasa hana mutane bin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka samu wa'annan a ban ƙasa Allah ce zai musu azaba sama da azabar da yi musu a duniya
a suratul shu'ara aya ta 152 Allah ya ce wala tu'u amral musrifin, kada ku bi al'amuran mabarnata suwaye allazina yufsiduna fil ardi, wanda suke barna a ban kasa, wala yuslihuna ba sa gyara, kuma muna da su. wa fi suratul namli aya ta 48 wa kana fil madina, a cikin garin akwai tis'atu rahatin, wasu jama'a tara yufsiduna fil ardi, suna barna a ban kasa, wala yuslihuna ba sa gyara. Wayannan kuma sune siga na yan daba na yan jagaliya, dan su mutanen annabi salihu suka yi amfani da su suka soke wannan taguwa din tsagera. In dai wayannan suna cikin al'umma, Allah ya ce wannan al'umma ita ma ba ta zama lafiya. Kowa ya tashi ya san me yake yi. Sai lafazin al-mufsidu malaka dan ya hakuri, alawa ne al-muf'il shine ismul fa'il mufrad, sunan fa'il wanda ya aikata aiki amma mufrad. Ya zo sau ɗaya a Qur'ani, ya zo a suratul baqara, Allah ya ce fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Wa yas'alunaka anil yatama, suna tambaye game da marayu, qul islahu lahum khair, ka gaya musu gyara dukiyar marayu alkhairi ne. wa in tukhalituhum, in kuka cuɗanya dukiyar ku da tasu, fa ikwanukum, yan uwanku ne, amma wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih, Allah ya san me barna a cikin masu gyara. walau sha Allahu la'anatakum inna Allaha azizun hakim. Allah ya ce duk wanda zai lalata dukiyar maraya, duk wanda kuma zai bar yara su taso cikin kakanikayi da talauci, kuma yana da yadda zai ɗora su akan tsarin da za su yi rayuwa mai kyau, amma ya iya yi, anan Allah ya kira shi mabarnaci. ƴaƴan da suke karkashin ka, naka ko ba naka ba, in dai ka bar su suka zama ba su da makoma, ba su iya komai ba, ba su iya neman taro da kobo ba, ba nutsuwa ba amana, Allah ya ce kayi barna a ban kasa, kuma Allah ya san mai barna cikin masu gyara. sai lafazin mufsiduna ala wajen muf'iluna, ismul fa'il amma na jam'i, ya zo ala wajen marfu, ma'ana kuma na kira, ya zo shi ma sau ɗaya, ya zo a suratul kahfi. Ubangiji azza wa jalla yake cewa qalu ya dhal qarnayn, ya kai dhul qarnayn, inna ya'juj wa ma'juj, ya dhul ma'juj mai shige mana mufsiduna fil ardi, suna mar barna a ban kasa, fa hal naj'al laka karja, shin mu sanya maka haraji ala an taj'ala bainana wa bainahum sudda, akan ka sanya mana katanga tsakaninmu da su. Wannan kuma aka ce tana da yadda in suka shigo lokacin su ɗebe musu abinci, su ɗebe musu dukiyoyi, su kashe na kashewa kuma su koma wace gari masu dawo. Aka ce da duk mai wannan abin ƙasa kaga me yayi mabarnaci ne. Dan aka ce kuma hukumar da ta magance wannan, ta toshe wannan kafa, ita ma mabarnaciya ce. Isa shi da yake gyararre ne kuma sai i gina musu, ije atuni zubar al-hadidi hatta idza sawa baina sudafaini qalan fuku hatta idza ja'alahu naran ala atuni ufrigi alayhi qitra wa mastau an yadhharuhu wa mastata'u lahu naqaba. Aka ce duk shugaban da bai iya sanya katanga tsakanin al'ummarsa da mabarnata ba, ki sunansa azzalimi, ki sunansa mabarnaci, kuma Allah baya son mabarnaci. Allah ya kare. Lafazin al-mufsiduna kuma da yazo ala wajen al-muf'iluna, ismul fa'il na jam'i kuma yazo a ma'arifa, yazo kenan definite article ba indefinite din ba, shi ma yazo su ɗaya Qur'ani. Suratul Baqara aya ta 12 Allah ta'ala yake ta ala ku saurara innahum humul mufsiduna, wannan ko su ne masu kimbin Annabi Muhammad, su ne munafikai, su mabarnata ne wanda ba sa san al'umma mu ta zauna lafiya. Hargitsin al'umma shine abincinsu. Allah ya ce su din mabarnata ne, walakin la yashuru. Maka ce la tusidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslimun, ala Allah innahum humul mufsiduna, wallahi mabarnata ne. Ya lafazin mufsidina ala wajen muf'ilina, ismul fa'il jam'i amma kuma na kira, ina zuwa a matsayin majrur a wani gun, wani a matsayin mansubi. An gane wanda harfin jarra ya riga ya zama majruri, wanda harfin jarra bai riga ya zama mai, ya zama mansubi. To a haka yake zuwa, ya zo sau 5 al-Qur'ani, ya zo a suratul Baqara aya ta 60 Allah ta'ala yake cewa wa idistasqa Musa liqaumihi faqul nadrib bi asaka al-hajar fanfajarat min husnata 10 ayna qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah wa la ta'thaw fil ardi mufsidina. Ka tuna lokacin da suka nemi annabi Musa ya shayar da su ruwa, mutanensa muka ce Musa da ki zuriyar sandarka, yadda ka dutsen ya kekkece ya fidda irin ruwa 12,
kowace al'umma ta sa ina ta sha ruwa, muka ce ku ci arzikin Allah, ku sha arzikin Allah, kar ku yi barna a ban ƙasa. Ana aka ce ana magana da masu mulki waɗanda Allah ya bubbugar da arziki nashi daga ƙasa. Haka mai da annabi Musa idda ki dutse da sanda sai fidda ruwa, haka Allah ya ba ku ilimi, ya zuba arziki karkashin ƙasa, ya ba ku ilimin tono shi, kuka tono shi. Allah ya ce ku ci ku sha, amma kada ku yi barna a ban ƙasa. Bara ta so fil ardi. To Allah ya fitar mana da gold, ya fitar da zinari, ya fitar da fetur, zabar daji, amma kuma me sun ɗiba kuma a hakan. Allah kare daman na ce ba ni ne mai hukunci ba, kawai ni karantawa nake, Allah ne faɗa. Wa fi suratul a'raf, ya zo suratul a'raf aya ta 74, Allah yake cewa wadhkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di 'adi, ku tuna lokacin da muka sanya kuka maye bayan adawa, wa bawwa'akum fil ardi, muka tabbatar da ku a ban kasa, tattakiduna min suhuliha qusura, kuna shiga duwatsu kuma da su benaye, wa tanhituna jibala buyuta, ku sassake duwatsu su zama gidaje, fadhkuru ala Allah, ku tuna ni'imomin Allah. Kaga Allah ya azurta su. Allah ya ce wala ta'thaw fil ardi mufsidina, kar ku tafi ban kasa ku barna. Allah ya gaya wa adawa, duk masu mulki da masu kuɗi Allah ya magana da su, ya tabbatar da su. A suratu Hud alaihi salam Allah ya faɗa aya ta 85, yace wa ya qaumi, annabi Shu'aib yake cewa ya ku mutane na awful mikyal wal mizan, ku cika ma'aunan ku bil qisd da adalci, wala tabkasu an-nas ashiya'ahum, kar ku rage mutane kayan su, wala ta'thaw fil ardi, wanda zai tafi ban kasa ya lalata ya kawo tsada ya daidaita amfani, wannan shi ma aka ce masa babarnaci, dan shine aikin mutanen annabi Shu'aib. A suratul shu'ara aya ta 183 Allah ya ce awful kaila, ku cika mizani, wala takunu minal muksirin, kar ku zama masu tauyewa, waziru bil qistasil mustaqim, ku ya au miƙaƙƙe mai adalci, wala tabkasu an-nas ashiya'ahum, kar ku rage mutane kayan su, wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kada ku yi barna a ban ƙasa. Kaga ayar 183. A suratul ankabut ma Allah ya faɗa wa ila madyana akahum shu'aiba fa qala ya qaumi ibudullah wardul yawmal akhir, ya ku mutane na ku ji tsoron Allah, ku bauta Allah, ku kaudaci gidan lahira, wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Sai na ƙarshe, na zo ƙarshe malam, lafazin al-mufsidina ala wajen al-muf'ilina, shi ma ismul fa'il amma kuma jam'i, amma galibi na zuwa al-majrur wanda harafin jarra riga zuwa. Ya zo al-Qur'ani shi da yake da yawa ana, ya zo har 23. A suratu Ali Imran Allah ya ce fa in tawallaw, in kuka kauda kai, fa inna Allah alimun bil mufsidin, wallahi Allah ya san masu barna. Duk wanda ya kauda kai daga barin kiran Annabi Muhammad, ya kauda kai daga barin sunna, Allah ya ce wallahi ya san masu barna, ya san abin da yake yi. Ma'ana ba yadda za a yi addini ka raba mutane da Annabi Muhammadu ka ce kai ba mabarnaci bane, zai yi. Da ka raba dan adam da Annabi Muhammadu ka zama mabarnaci a ban kasa. Daidaito shine kowanne musulmi ya ba Annabi Muhammad a kowace irin al'umma yake, a kowanne irin kungiya yake, ya ba Annabi Muhammad. Kuma baka taba samun mabiyin Annabi Muhammadu dan jagaliya ba, baka taba samun mabiyin Annabi Muhammadu dan daba ba, baka taba samun mabiyin Annabi Muhammadu barawo ba, baka taba samun mabiyin Annabi Muhammadu ya zama dan kidnap ba, wallahi babu. Baka taba samun mabiyin Annabi Muhammadu dan luwadi ba, mazinaci. Isa a cikin mabiyin Annabi Muhammadu babu karuwa, babu dan daudu a cikin mabiyin Annabi Muhammad, babu dan fashi da makami a mabiyin Annabi Muhammadu, babu dan 419, babu dan yahu. Duk mabiyan Annabi Muhammad baya cutar da mutane, sai dai a cuce shi, kuma baya ɗaukar fansa, baya barna, baya terrorism, wallahi baya yi. Daga mutum ya kauce ba Annabi Muhammad ya ba. Sai da haka gyara a duniya shine ɗora al'umma kan bin Annabi Muhammad, shine cikakkiyar gyara. Dan Annabi Muhammad ya zo ya gyara al'umma kuma ya gyara ta. liyukhrujal ibadi min ibadatil ibadi ila ibadati rabbil ibad. Haka Annabi Muhammad ya kuma haka yi, ya zo da dan ya fitar da mutane daga cikin kangi, ya dora su kan ma'auni na daidai. Haka Annabi Muhammad ya zo ya aikata. Shi yasa lokacin saboda tsabar tsari a lokacin Annabi Muhammad ba police station,
ba barikin soja, babu kotu, babu kurkuku. Baka taba ji ga wani annabi Muhammad ya ɗaure shi ba, baka taba ji ga kurkuku annabi Muhammad akwai? Mutum ne da kansa da ya yi da adalci in yi ba daidai ba, shi ne zai ɗaure kansa a dirkan masallaci ya ce sai yan annabi ya yafe ya kunce shi, amma ba annabi ne ya ce a ɗaure shi. Sai da imanin ya tabbata, biyayyar ta tabbata. A suratul Ma'ida bayan Allah a hankali mu ƙarasa ku yi haƙuri, da wannan ce zai ɗan ɗauki lokaci kaɗan, da wannan jin na faɗa ko? A aya ta 64 wa qalatil yahudu yadullahi maghlula, mun karanta ta dazu, qullat aydihim wal'inu bima qalu bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha wa la yazidanna kaseeran minhum ma anzalna kama rabbuka tughyan kufra wa alqayna bainahum al-adawata wal baghdha ila yawm al-qiyamah kullama awqadu naran lil-harbi atfa'aha Allah wa yas'aluna fil ardi fasad wallahu la yuhibbul baya san mutane mabarnata. Ya zo cikin suratul A'raf sau uku a aya Allah ya ce aya ta 86 Allah ya ce wala taqudu bi kulli siratin. Annabi Shu'aibu yake gaya wa mutanensa kar ku zama a kowace hanya tu'iduna wa tasudduna an sabilillah, kuna alƙawarin da za ku musu azaba, kuna hana mutane bin hanyar Allah, kuna toshewa man amana bihi wanda imani da Allah, wa tabghuna ha'iwaja, kuna neman hanyar Allah ku karkatar da ita. Shine duk wanda ya dauke bawa daga bin Annabi Muhammadu ya karkatar da hanyar Allah. Duk wata hanya ta bin Allah in ba hanyar Annabi Muhammad ba ce karkatacciya ce. Sai me hadisin Abdullahi dan Mas'ud yace qattalana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qattan wa qatta qututan an yaminihi wa qatta qututan an shimalihi. Ce manzo Allah ya mana zane dogo, sai zane a gefen zanen kanana hagu da dama yace hadha sirati mustaqiman fattabi'u, wanda ce turba ta mi kakkiya ku bita. Yace wala tattabi'u subula, kar ku bi hanyoyi. Yace wa ala kulli sabilin shaytanin, akan kowace turba akwai shaytani yana kira zuwa ga kansa, a bi shi a yi masa hidima. Ita ce ka'ida, yace kar ku nemi hanyar ku zo karkatar da ita. Wa tabghuna ha'iwaja wa dhkuru id kuntum qalila, ku tuna da ku ba yan kadan ne amma fa kaffarakum, Allah iya waita ku. Wanzuru ku tuna kaifa kana aqibatul mufsidin, ya karshen mabarnata yake. Ba daɗi, Allah ya kare ni. A aya ta 103 Allah yake cewa suratul Araf din ne, kuma ba'athna min ba'dihim Musa, sanan muka tada su bayan annabi Musa bi ayatina da ayoyin mu ila fir'auna. Bayan su annabawan muka tashi annabi Musa da ayoyin mu muka aika zuwa ga fir'auna da kuma wato ƴan majalisar fir'auna, amma fa zalamu biha, suka zalunci wannan ayoyin. Allah ya ce fandur, kai lura kai mai hankali, kaifa kana aqibatul mufsidina, ya karshen mabarnata. Mufsidin da mutanen annabi Shu'aibu me ya karshen su? Allah yi musu tsawa, suka ga hadiri kamar gajimare aka tsawa suka mutu. Annabi shi fir'auna me ya karshen sa? A ruwa Allah ya halakar da su, kaga aqibatul mufsidin. A aya ta 142 Allah ce wa wa'adna Musa 30 laila, mun alƙawarin haɗuwa da annabi Musa kwana 30 wa atmamna hadi 10, muka ƙara masa muka cika masa da 10. fatamma miqatu rabbih 40 laila, zaman sa ya zama na kwana 40. Wa qala Musa li akhihi, annabi Musa ce wa dan uwansa Haruna kulufni, Haruna mai gurbi na fi qaumi wa asli kai gyara, wala tattabi sabilal mufsidin, karka bi tafarkin mabarnata. Haka kenan duk wanda baya bin annabi Musa a cikin jama'ar bani Isra'ila mabarnaci ne. Isa ya ce wa annabi Haruna karka bi hanyar mabarnata. Mu ma yanzu duk wanda baya bin annabi Muhammadu mabarnaci ne. Allah ya ce karka bi mabarnaci. An gani? To a suratul Yunus ya zo ta zo sau uku a aya ta 40. Allah ya ce wa minhum man yu'minu bihi wa minhum man la yu'minu bihi. A cikin su akwai da imani da wanda bai imani da shi ba. Amma Allah ya ce wa rabbuka a'lamu bil mufsidin. Allah ya san shine mafi sanin mabarnata. Kenan wanda bai imanin ba shine mabarnaci. Kuma imani sai ya samu biyayya ne ya tabbata imani a wajen Allah. Isa ahlus sunna malan sunna suka ce imani qaulun wa i'tiqadun wa amal. Ko ba haka ba sai ya haɗu. A aya ta 81 a suratul A'raf Allah yake ta falamma al-suratu Yunus falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr. Yayin da suka jefa kayan tsafin su, Musa yace abun da kuka zo da hi tsafi ne, inna Allah sayubtilu, lalle da sunna Allah zai rusa hi,
inna Allah la yuslihu amal mufsidin, Allah baya gyara aikin mabarnata. Kaga baya gyara aikin mabarnata, har yau haka ne. Yasa aka ce abinda za ka gane aiki ya saba wa annabi ko bai saba wa annabi ba, ko an jingina shi da annabi ko ba jingina shi ba, in dai an ce ibada ne suka ce ka kalla, in dai aikin bai saba annabi Muhammadu ba, ko da an fara shi da barna za ka ga Allah na gyara shi, yana gyaruwa, yana tsaftatuwa, duk kuskuren da yake cikin sa Allah na zarewa. Amma in dai aiki annabi Muhammadu bai yadda da shi ba, saba wa annabi Muhammadu ne wannan aikin, komai kyansa, ko da an fara shi da ilimi da nagarta za ga yana lalacewa, ana shigar da barna cikin sa. Ka je ka kalla da kanka a gari, kar wani ya gaya maka, kai kallon tsanaki, kar kalli kungiya ko ɗariƙar ka, a'a kar kalli ɗariƙa, a'a ka kalli shi abin da ka kalla. Da yau da aka fara shi, in ya shekara 30, in ya shekara 40 a ƙasar ka, tsaftarsa lokacin da aka fara shi da yau ya take. Abu kuma idan Allah ya yarda da shi a lokacin da aka fara shekara 30, 40, ya barnarsa take, yanzu ya ike, wani irin gyara Allah yi masa. Sai da ƙa'idar Allah baya gyara aikin mabarnata, la yuslihu amalan mufsidin. Kenan Allah yana gyara yuslihu amalan muslihina, yana gyara aikin masu gyara. Isa Allah ce ya ayyuhal ladzina taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. An gani a aya ta 91 a suratul Yunus din Allah yake cewa al'ana kiga fir'auna, a yanzu wa qad asaita qablu, da kai ba daidai ba, kai barna, ka saba min, ka kika yadda, sai da kaga halaka, wa kunta minal mufsidina, kana cikin mabarnata, yanzu ka ce min ka duba, yanzu ka ce in karbe ka lokacin mutuwa. Allah bai karba. Kaga wanda ya rayu kan barna zai cika ba imani, in dai gargara ta zo ina kan barna. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب أولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة على الله للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون هم كفار. عيسى فرعون يأتي لا إله إلا الذي آمن به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين التي الآن وقد عصيت قوله وكنت من فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية. an gani da ka karkai barna bawan Allah, kai hakuri. A aya ta gaba Allah yake cewa wajahadu biha, a suratul naml aya ta 14 Allah yake cewa wajahadu biha, sun yi jahiliya da ita su mutanen annabi Musa, mutanen Fir'auna kenan, wastaiqanatha anfusuhum, kuma ransu ya tabbatar da gaskiya ne sakon annabi Musa alaihi salam, sai suka yi zalunci zulman wa uluwa, dan zalunci da jin daukaka da ƙababa, su manya ne a ƙasa. Allah ya ce fandur kaifa kana aqibatul mufsidin, kalli ƙarshen mabarnata me labari. A suratul qasas ta zo sau biyu, a aya ta 4 Allah ya ce inna fir'auna ala fil ardi, fir'auna yayi tashi a ban ƙasa, ya daukaka, waja'ala ahlaha shi'a, saboda barnarsa da isassa ya sanya mutanen ƙasan yanki yanki. Idan mai mulki yana so ya azabtar da mutane sai ya raba su gida gida, ya hana su haduwa su kwaci kansu, wa'ancan ya buga can ya buga can ya buga can ya buga can. Shine aka zo a ƙasa a raba ma'aikata da mutanen gari, a raba mutanen gari da ma'aikata, a raba mutanen gari da masu kuɗi, a sawa ƙanana ƙyama da hassada da jin haushi. Masu kuɗi a sa musu kyamar talakawa, ba sa son taimako, babu. Masu ilimi a sa musu kyamar marasa ilimi a sa musu kyamar masu ilimi. Ku ta daman duniya da manja, fir'auna ne fara na masu ilimi. Ka duk mai irin wannan za ka takos ɗaya da fir'auna, wata ana ahala hashiya. Me yasa yake wannan? Yastatifu ta'ifatun minhum, din ya raunata wasu mutane daga cikin mutane, ya raunata su, ya fi bahu abna'ahu, yi ka yanka ƴaƴansu maza, wa yasahi nisa an gahinan ai tsafi, yau yaro kaza ya bata, yau an kashe wancan, yau matasa kaza an yi rigima, matasa 30 sun mutu, can an kashe kaza. ƴaƴan mutane ake kashewa, ba tsofi bane ai, ba mata bane. In an yi kisan kai 1000 sai ka tadda 900 maza ne, ba mata bane.
wa yastahi nisahum ina cewa inna fawqahum qahirun mun isa mi musu hakan nan dole sai sun bi mu Allah ya ce innahu kana fir'auna ya kasance minal mufsidin cikin mabarnata kaga to yau kana da irin wa'annan masu mulkin amma ni bai san ce maka wani da wani ba amma kai ka duba haka a aya cikin suratul qasas ta 77 mun karanta ta dazu Allah ya ce wabtaghi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana ilayka wa la tanjil fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin haka shi kuma wannan barna sahi ne takura arzikin mutane Allah ya ce baya son masu barna a suratul ankabuti qala rabbi ansurni ala al-qaumil mufsidin dan Ibrahim Allah ka taimake ni akan mutane mabarnata kaga wanda suke toshe hanyoyin annabi su hana hidaman lafiya suratul ankabut ayat 30 a suratul sa'ad ta kusa da karshe aya ta 28 Allah yake cewa suka ce am naj'alul ladina amanu yanzu ku mutane kuna zato za mu sanya wanda suka yi imani a duniya wa amilus salihati suka aiki nagari kal mufsidina fil ardi kamar wanda suke barna a ban kasa kenan anan wanda imani ya aiki nagari shine mutumin arziki wanda kuma bai imani ba bai aiki nagari ba shine mabarnaci wancan shine mai gyara wannan kuma shine mabarnaci am naj'alul muttaqina kal fujjar ko kuna so mu sanya muttaqan mutane masu tsoron Allah kamar al fujjar masu barna a ban kasa Allah ya ce ai ba zai yi ba wannan shine halin mu a yau don kun bayyana karatun dukkan ayoyin kowanne annabi abin da ya hana al'ummar sa na barna al'umman nan fatana yi halin mu a yau sai dai ina mafita lokaci yayi sai in wata haduwa sai mu faɗi ina mafita sai mu bi Qur'anin mu ga tunda shi ya faɗi barnakun da masu barnar to kuma Qur'ani ne zai faɗi mafitar to ina mafita subhanaka wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa la ilaha illa assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh malam sai aka mana da amin Allah ubangiji ya kara mana lafiya da nisan kwana Allah kuma ya tsare mana malam da cikin wato yan uwa idan muka kalli wannan muhabara da malam ya gabatar dama na ce muku malam bai da bukatar tarihi kowa ya san insha Allah malam abin da ya ba yana da ikon da zai fiye da wannan insha Allah to amma shi malam abin da ya faru wato mun bar shi ba don wani abu ba domin malam sukwa ne wannan lokacin gaba daya kuma ita kanta wannan wato ainihin muhabara sai ta tuna min da wani abu da malam ya faɗa akwai lokacin da muna karatu malam yake faɗa mana kisar Abdullahi bin Mas'ud ya ce wata rana Abdullahi bin Mas'ud ya shiga cikin gari kawai sai ya ga wani yaro da tsuntsunsa a hannu ya ɗaura masa zare tsuntsun ya tashi sama yana yawo kamar yadda dai muke yin jirgin leda kawai sai ya ji wannan yaro yana cewa ɗauri lam yahur cewa tsuntsuna ba zai gudu ba ma'ana tun da jirgin ledan ka da hannunka